mace a arewa. Ki zauna ana rubuta miki babin rayuwarki, ki kallo ana sarrafa miki motsinki, ki shiru a yayin da ake tsara miki duniyarki, ki koka kin samo wa kanki suna, ki yi murmushi a ce kin yi da yawa, ki haɗe rai a ce kin koyi rainawa, ki kadaice a ce me ya ɓoye ki damuwa, ki fito a ce kina son nuna kai. Kafin ki zaɓi miji, wayyo tana rawan ido, tana neman mai kuɗi, ta tsufa ba mai neman ta. A lokacin da kika yi watsi da kalamansu, kika dogara da kanki, ba fa kin tsira ba, musamman in kika samu karbuwa da sana'arki. Nan kuma tana bin maza, ai yar iska ce, and many more da zai sa zuciya kuna. A lokacin da Allah ya tsago miki aure a babinki, talaka take aure. A adon ne fa, rawan idon nata a nan ya tsaya. Ɗaiɗaiku ne za su yi addu'a na hakika har cikin zuciya. Yi na yi, bari na bari. Maganar kenan, ra'ayinki ko abin da kike so ba zai yi tasiri ba. Ke dai, yi na yi, bari na bari. A lokacin da rayuwarki ta fara miƙewa, kina samun jin daɗi daga wurin mijinki, ayyukanki na tafiya yadda kika tsara, cikin murmushi da walwala. Nan asiri ta yi masa, ko a ce wa miji ya zama mijin hajiya. Macen arewa ba za ta iya samun soyayya da ƙaunar mijinta ba sai da asiri a cewar mutane. Kuma kowane namijin bahaushe ya kamata ya zama mai izza da na alaman baba ya shigo cikin gida. Macen arewa mace ce mai zuciyar nema, mace ce da take buƙatar tallafi, wacce take so a bata dama, ba tauyewa da dakusarwa ba. Macen arewa na buƙatar rarrashi da nuna mata laifinta cikin sanyi, dan ba za ta iya cika 10 ba, dole akwai kuskure. A bata dama, a ji daga gare ta, sannan a yi mata kyakkyawan zato da kyakkyawan addu'a. Bisalam.